malam ina ba da shawara ga mimbarin juma'a da majalisin limamai da na kungiyar izala baki daya da a jawo hankalin yan uwa musulmi akan short videos na comedy da ake yi wanda suke dauke da kalmomi na zargi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana hada shi da wani kamar su Jesus ko the blood of Jesus ko kuma Jesus din shi kan shi. Abin mamaki har da comedy na musulunci ana yi. Abin takeici shine ana zagin Allah a nisantar da mutane daga addinin Allah. Wannan ko shakka babu abin bakin ciki ne, abin takeici wanda zaka dinga gani a cikin bidiyoyi na cikin wayar tafi da gidanka. Ana sanya waɗansu maqta kilif na bidiyo, wasu mata su dinga fitsara suna faɗin maganganu waɗanda ba su kamata ba. Mace kaji tana cewa wallahi in ba aure su ba za su fara kwatan mazan mutane. Wannan magana ce ta fitsara. Mace abinda aka santa da shi shine kunya da kawaici. Duk wanda ya bari mata kunya, duk macen da ta bari kunya ta kubce mata, to haƙiƙa alkhairi mai yawa ya kubce mata. Kadiba ta ga tarihin annabi Musa alaihi salam da waɗannan mata, lokacin da Allah ta'ala ya tashi siffanta wannan matar da aka ɗaura ma annabi Musa aure da ita, Allah ta'ala bai kama komi a jikin ta face kunya. Allah ta'ala ce waye faja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Kinan kunya wani taska ce mai tsada a wurin mata. Haka wani malami ya ce alhaya'u kanzun saminun da'a min ba'd an-nisa. Kunya wata taska ce mai tsada amma ta bace a wajen mata. Da kuma ka dinga ganin waɗansu bidiyoyi ana kwaikwayon addini, ana izgilanci ga azumi ko a rika izgilanci ga sallah ko a dinga yin izgilanci ga aikin hajji. Kwanakin baya akwai wani mawaƙi ɗan kudu wanda ya yi bidiyo, ya yi kwamedi na sallah, ya yi izgilanci ga sallah. Lokacin da muka baza bincike a kansa a cikin jihar da yake, har sai na samu wani SA na gwamnan jihar muka yi magana da shi, ya tabbatar man da cewa musulmi ne, sannan kuma ya tabbatar man da cewa a lokacin da aka zarge shi musulmin can suka zarge shi, abin da ya ba su ansa shine ya ga musulmin suna yi, shi ma shi ya sanya ya taya su, ya dauka abin da suke so kenan. Ce to wannan ba shine koyawar addinin musulunci, ba shine abin da musulunci ke so ba. So da haka nan aka bani shi, nayi magana da shi, ne mashi nasihohi ta waya. Allah ta'ala ya sani ban faɗi wannan ba in ba wannan munasaba ta kama a daidai wannan yanayi ba. Sannan muka roƙe shi arziki ya janye bidiyon da ke cikin a cikin handle ɗinsa na social media, sannan ya je ya janye shi. Abinda zai baka mamaki shine a wannan azumi ya raba trailer 2 na abinci ga musulmai, don ka ya ƙara gwada maka cewa wannan zai ƙara nuna maka cewa shi musulmi ne. To amma duk lokacin da musulmai suke yi ma addinin su rukun sa kai na kashi, suka mayar da addinin ba komi ba, saboda haka nan kowa ma zai iya tsakalar su ya masu abin da ya ga dama kuma ya taba masu addinin. Saboda haka nan ba su da ikon da za ta zafi a cikin zuciyarsu, su suka wulakantar da addininsu. Su da haka nan yaɗa irin waɗannan abubuwa laifi ne. Mutum ya yi sharing ko ya laikin ko kuma ya wani abu da ke nuna cewa yana goyon bayan wannan abu, laifi ne. A ranar tashin alkiyama zai ansa tambaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala shi kare mu.